yawmuna 18 ga watan Ramadan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 19 ga watan hudu miladiya 2022 Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa muna da cikin wannan sura mai albarka Suratul Ankabut wanda a irin nawa an ce aljuzul adi wal ishrun yau za mu shiga kan kashi na juz'i na 21 kenan Allah tabaraka wa ta'ala jiya an bayyana mana yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kwatanta mana waɗanda suka yi bautar wani Allah sun kare ga aikin banza gidan wannan bauta ta su bata da bambanci da gidan gizo-gizo gidan gizo-gizo kuwa shine mafi raunin wuri inda mutum zai zauna tunda gida ne wanda baya maganin ruwa baya maganin sanyi baya maganin zafi wanda suka riki wani Allah haka abin sa rayuwar shi za ta kasance rayuwa a banza su rayu a banza su gama a banza su koma a banza Allah ka tsare mu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tujaga bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون الله تبارك وتعالى ولا تجادلوا أهل الكتاب kada ku rika jayayya da ma'abota littafi a ringa gardama ko ana munakasha a tattauna ko a zauna a yi ta maganganu waɗanda ba su ba da wata fa'ida illa billati hiya asan sai da abin da ya fi kyau sai da wani abu wanda yake mai ba da fa'ida ko mai ba da tasiri wanda zai yi amfani ko wanda zai ba da fa'ida ba za a samu mushkila ba a tattauna da su ga abin da yake wannan abu illal ladhina zalamu minhum sai waɗanda suka su yi zalunci daga cikinsu wannan ku kyale su kada ku ce wani abu ciki game da su ko ku tattauna da su وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وجاء مسبا بفدا مومي إيماني دا أبونا أكسو كزوا غريم كندا مو أن أمتهم دا مجرم ما قوم يددا النبي عيسى عليه الصلاة والسلام قوم يددا النبي موسى وأنزل إليكم دا أبونا أكسو كزوا غريكم مومي إيماني دا نامو سنكم مومي إيماني دا ناكو وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا mun yi imani da wanda aka saukar mana kenan qur'anin mun littafin mu da aka bamu mun yadda da shi sannan kuma na kuma wanda aka ce mu yadda wanda ba ku bata ba mu ma mun yadda da shi mun yadda da taura mun yadda da injil wanda aka saukar zuwa gare ku wa ilahuna wa ilahukum wahid abun bautan mu da abun bautan ku duk abun bauta ɗaya ne wa nanu lahu muslimun mu zuwa gare shi muka miƙa wuya to nan ne rikicin sai malam ya zo wata ila zai mana sharhi domin su su abinda suke kallo su duk da sun bauɗe din sun bi inda suka bi wannan sun bi inda suka bi kuma in sun tashi sai su ce ai duk abin bauta ɗaya muke bauta
ai ba dai bane yanzu indai da can daya ne littattafai sun hada ga abin da yake cikin injil ga abin da yake cikin taurat mun yadda da wadannan abu amma daga baya kun baude kun ce Allah uba Allah da kun yi trinity kuma mu ce daidai ne ai kun ga kun an rabu sun kama wani wuri mun kama wani wuri ba daidai muke ba mallan zai mana sharhi akan wannan wannan shine ayan kuma da mutane suke dauka ko su hujja dai ta su ce a ai wahadatul adiyan a hade ne gaba daya saboda abun bautan mu da abun bautar su guda daya ne ai ba haka bane su ma sun san ba haka bane wannan akwai bambanci to kuma ai karshe daga baya sai aka ce wa nahnu lahu muslimun to kuma kunu muslimin ku zama musulman shikenan an hade kenan kalmar shahada ta hada mu kuma qur'ani ya hada mu shikenan ai rikici ya kare amma muddin mutun zai rike wani abu nashi daban kuma bayan an riga aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan zamu gani annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu wani ba yahudi ko krista da zai samu labarin an aiko shi sannan ya yadda ya mutu bai bi manzon Allah ba face lahira shi dan wuta ne to za ya ce an zama daidai kuma ba zai rubu da ba daidai bane wa kadhalika anzalna ilaykal kitab haka nan muka saukar maka da wannan littafi shine alqur'ani aka baka shi ya rasulana walladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi to wadancan magabanin ka duk wadanda aka ba su littafi to suna imani da littafin nan in dai za su rike wannan su yi gaskiya to suna imani da littafi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi daga cikin wadannan masu ma'abuta littafin na gaske su ma ko wanda suka imani da shi kuma Abdullahi bin Salam ai kaga ya zo ya musulmi ya ma'abutan littafi ne can ga Salmanul Farisi ya taho daga wata duniya kuma ya zo ya anshi musulunci ga Ka'abul Ahbar ya taho daga wani wuri kuma ya zo ya dawo musulmi kuma cikin musulman ma wanda musuluncin su yake kyau sosai har Ka'abul Ahbar ne yake cewa shi da ya gano addu'o'i da azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yake gaya masa yayin ce wallahi laulal azkar lasayyaratni alyahudu himara yace wallahi ba dan azkar ba da yahudu sai sun maida shi jaki yace amma da yazo ya musulunta saboda tsafin su da sai sun maida shi jaki amma da ya musulunta kuma sai kuma manzon Allah ya koya mai ga askar da zaka rika tsarewa saboda ka shiga tsakanin su yace wallahi ba dan askar din nan ba da yahudu sai sun maida shi daki saboda kawai su samu su abun nan ba to amma ina to kuma a ce daya ake me yasa za su maida in abun nan ne yayi kaji shi kuma Abdullahi bin Salam din lokacin da ya musulunta ba sai da muka karanta nan baya ba ya gaya manzon Allah irin matsayin sa aka ce ga yadda yake ga shi yanzu ya musu yace ni ina da daraja wurin mutane na kaji ya gaya musu yanzu Allah ya sa mu yace to amma yahudu ba su da fadin gaskiya ba su fadin yanzu bari in boye a wani wuri ka tambaye su yahudu bayan ka tambaye su sannan ka gaya musu za mu sunta ka ji abin da za su ce aka sa Abdullahi bin Salam ya shiga wani daki yahudu suka zo me za ku ce game da Abdullahi bin Salam suka ce to ai wannan mai daraja ne dan mai daraja ne ga ilimi ga sanin ya kamata ga kirki ba mu san wani wanda ya fi shi ba wannan suna cikin jigajigan mu waɗanda muke darajantawa aka ce to da za a ce maku ya musulunta fa suka ce wannan ya musulunta tab ai ba zai musulunta ba mutumin da yake da tunani da kwakwalwa da abun nan ya za a yi ma ya zo an shi musulunta sai gashi ya fito kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah suka ce wannan tsinanne ne daga cikin mu ba iri ba lalatacce irin shi wannan dan gidan marasa mutunci ne ma karshen abun nan yace to kaji ko to da ka yahudu ba su da gaskiya yanzu za su faɗi magana yanzu za su canza kai ka ce magana ne ma aure aboki na aka za ka tambaya yaya aka yace alhamdulillah yarinya ta yi zance mai gamsarwa alhamdulillah nace fassara zance mai gamsarwa yace yarinya ta ce tana son Malam Musa a aka ce to aje ai sallar lasar a dawo a dora magana aka dawo alhamdulillah yarinya ta yi zance mai gamsarwa nace mi tace yace ba eh tace ba ta son Malam Musa aje wallahi yanzu tun ba yahudu ba yanzu nan za a yi magana yanzu nan mutun zai tada ta shi yasa ba a san irin waɗannan mutanen al'umman manzo Allah kwata kwata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ku amince man abu shida ni kuma in amince maku aljanna daga ciki abun nan aka ce usduqu idha haddathtum ku yi gaskiya idan za ku ba da labari sannan kuma addu idha tumintum sannan kuma ku ba da amana in an ba ku amana ku ba da ta sannan wa aufu idha wa'adtum idan kuka yi alkawari ku cika saba ma waɗannan shine wani wurin ya kebe su yace alamomin munafiki guda uku ne
wani wurin aka ce alamomin munafiki guda hudu ne, idza haddatha kadhaba, idan ya bada labari yayi ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, idan an amince mai yaudara, wani wurin aka ce wa idza khasama fajar, idan aka yi fada da shi kuma ya wuce wuri yayi fajirci a wajen fadan nan hudu, wanda duk yake da waɗannan sifofin idan ɗaya mutum yake da ita to yana da khasla min khisalin nifaq, yana da wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafici, idan ko mutum ya hada su duka to ya zama munafiq khalisan, ya zama munafiki tsantsa, sai ka auna ka gani bana ga yanda mutanen musulmi zaka ga babba ƙarya, yaro ƙarya, magidanci ƙarya, ita uwar gidan ƙarya, ƴaƴan ƙarya, talakawa ƙarya, shugabannin ƙarya, to ka gaya mai yanda za ci nasara da wannan masifan. Wannan ko kai kadai ne a haka ba za ka ci nasara ba, balle a ce kana jagorantar mutane ko kana cikin al'umma, a ce duk sifofin nan mutum ba wanda ya rage: ƙarya, babba ƙarya, yaro ƙarya, iyaye ƙarya, ƴaƴa ƙarya, talakawa ƙarya, shugabanni ƙarya. Ga mai yanda za ci nasara, har abada ba za ci nasara ba da wannan mummunan halin. Ba ci nasara ba, sai dai kawai a yi abu dai kawai a ce a taɓa nan tan ya fashe, a taɓa nan nan ya fashe, kuma ba za a yi abin nan ya daidai ba, hatta tarjuhu ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga abin da addinin nan ya ce, wallahi ba ka za ci nasara ba. To za ka waɗannan abubuwa ne ga sunan, ka gansu ga sunan kaman wasa, abinda ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amince man waɗannan abubuwan, ku lamince man su, ni kuma in lamince maku aljanna. Ai ba wasa a kansu, waɗannan abubuwa ne manya-manya. Saboda haka waɗannan su ne abinda za mu kalla, don haka in ba da wannan babba a magana da ahlul kitabi, kowa ya nashi kawai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda ke musun ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala in an gaya mai yayi gardama, illal kafirun, sai kafirai ƴan tawaye wanda ba su yarda da Allah ba. Wa ma kunta tatlu amin qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminika, kuma wannan littafi da ka zo da shi ya rasulana, nan ana ba manzon Allah haƙuri cewa littafin nan fa da can ai ka zauna da su baka karanta musu shi ba. Annabi da ya zauna sai da ya shekara 40 yana ciki, ba su ji ya karanta wani littafi ba. A ɗabi'a abinda ake cewa mutumin da ya kai shekara 40 to ya riga ya kai matsayin da duk wani abu wanda za a ce ba a san shi da shi ba da can baya to babu shi, abinda aka san shi da shi kuma yana nan. Saboda haka ake ganin idan mutum ya shekara 40 sannan a gan shi da rashin mutunci ko a gan shi da rashin sanin ya kamata, in ba ya sa'a ba haka zai karasa rayuwar shi, domin lokacin da mutum ya kai 40 ya kai lokacin kamala duk wani abu. Wannan shi yasa su can ƴan gazul fikiri ba sa ɗaukar ka wani aiki nasu, in dai aikin nan da gaske ne wani babban aiki ne, ko na soja ne, ko na ɗan sanda ne, ko ita kanta makaranta ce ka shiga university, ko ka je wani wuri, ko su ɗauke ka su sa ka a wani wuri, ko su ce an samu wani scholarship, ko an samu wani sponsorship da za a ɗauka ko wani abu. Tashin farko idan ka zo cika personal data ɗinka sai ka sa shekarunka a ciki, in ba shekarun nan ko sun ko ka cika shi ba zai je ba, sai ka dawo ka sa shekaru. Saboda daga shekaru ne za su iya ganewa, za su ɗauka wane ne ba za su ɗauka ba. Shekarunka sun kai inda ka riga ka kai inda ba yadda za a yi a cusa ma wani abu aka ansa, koko suna nan har yanzu suna nan dai inda duk in an cusa ma za a iya kwashe naka a baka wani. Idan suka ga shekarunka sun kai inda ba a iya kwashe ma tunaninka gaba ɗaya a baka wani, ba za su ɗauke ka ba, ko sun ɗauke ka za su aje ka wurin da baka da amfani kawai ka tsaya wurin. Amma wanda suka san za a iya kwashe tunanin shi gaba ɗaya a zuba mai sabo, to shi za su ɗauka su sa a wannan wurin. Shi yasa idan ana son ma'aikata sai an faɗi shekaru, in ana son yara za su ɗauki university ko ina ne, sai ka cike form ka sa shekarunka don su gane, ko wata course ɗin ka ne ma suka ga shekarunka za su iya baka wata, amma ba su iya baka wata. Ƙarya ne su ce ba sa ba ƙwaƙwalwa ce suke gano ba za ta ɗauka ba, su ce a'a abin da yasa nan wannan course ɗin da wuya ƙwaƙwalwar shi ba za ta, a'a course ɗin ana buƙatar wanda zai shiga sai an kwashe tunanin shi an sa mai sabo, kai kuma shekarunka sun wuce haka, sai su baka wannan. Su baka wanda suna so ne su saka wanda in ka je gaba ɗaya sai sun kwashe tunaninka sun zama ma nasu, to in kana da wannan shekarun za su ɗauke ka nan. In kuma wannan ne ka kai shekaru babba amma baka wuce wuri ba, baka yi gauri ba, baka yi gautsi da abun nan ba, baka rike ba, nake so in ce
in sun ga kwakwalwarka bata riga ta rike ba kamar yanda kubewa ke rikewa ka ga yanzu akwai inda za su sarrafa ka ko sai su lika ka wani wuri kusa kusa da wurin amma ɗan kananan yara suke so su samu masu kananan shekaru wanda za a kwashe tunanin su a samu su sabo ai masu alghazul fikri wannan gazul fikrin nan da kuke gani ba wasa bane mutane za su iya cin nasara ta yakan al'umma ta hanyar gazul fikri fiye da nasaran da suke samu wajen in za su yake su da makami shi babban abun ririyo ko zuwaimir suna cewa nasaran da za su iya samu ta hanyar wannan takhtitat nasu da mu'amarat da suke shiryawa na yakin tunanin mutane sukan ci nasara da sauri fiye da yanda tanka dubu za ta ci masu nasara wajen yaki sukan in suka samu mutum daya wani wurin cewa yayi da mutum daya da kofin giya daya tana iya sa su ci nasara wajen burkuta mutane fiye da amfanin da tanka dubu ɗaya za ta yi musu wannan abun da zai musu na kace in suka samu mace guda daya ta bi ra'ayin su suka samu kwalba giya daya ko kofin giya daya za su iya cin nasara ta burkuta tunanin mutane fiye da yanda tanka dubu za ta yi musu amfani shine ake ce malghazul fikri intellectual terrorism ake ce mashi ko kuma mental conquest idan mutun ya kama mutane mentally ko koye musu wannan alghazul fikri ya yake su ta tunani ba yana tsayawa akan shi bane in kau makami ne in aka kashe ka ba an huta ba ba kai kada aka kashe ba to aka yake ka ta tunani tunanin zai tafi ya sarara har ya shige cikin iyalinka har ya kai ga abun shekara 100 da ba a samu ta wannan tunanin haka suka yi a Turkiya suka samu irin su wannan Mustafa Atator ai gidansu sun dade da shiga ana ta dauka su ana kai su France a goge tunanin su wani aka daukai heje gano yace tab haka za a sa ni in yi addini in bata addini na sai su kashe shi wani kuma ya dawo ya ki sai su kashe shi har aka samu Mustafa Atator aka kai lokacin da suka yi ta dauka wajen shekara 100 suka yi suna training yan gidan suna daukar yan gidan har suka samu shi guda ɗaya Mustafa Atator ya musu aikin da ba su iya yin shi a shekaru da yawa a lokaci daya ya rusa daular musulunci asalin kujeran manzon Allah tana cikin Turkiya shi ya rusa ta ya rusa masallacin tarihi ya sha giya da daddare ya ji kiran sallah da asuba ya ce ya ji haushin kare wa ma hadhal qalbul aqib wani maukacin kare ne yake ihu aka ce mai masallaci ne da safe sai aka rusa masallacin ba ci nazara ba so da aka kaga wannan sune abin din sai ya sha giya ya kwana da giya ba duk abin da za a zo aka ce za a yi kawai aka kawo mai takarda sai dan bar hannu ya sha giya ya tulus duk abin da aka ce za a kawo mai takarda sai dan bar hannu kawai aka rugurguza komai ta dalilin wannan guda daya ka koma Misra da aka samu su Qasim Amin shi Qasim Amin da shi da wani da ake ce ma Taha Hussein dukkan su a Misra aka same su aka kai su Faransa su ma waɗanda aka fara kaiwa gabanin su ba su bi ba irin su Dr. Mustafa Subai da su wannan Sayyid Qutb an kai su Sayyid Qutb da yaki zuwa aka sa kamar yanda ka san a sa mutum a injin nika haka aka sa injin nika aka nike shi kuma lokacin abu ɗaya aka nema wurin shi bayan nan bayan an tsare shi an yanke mai hukuncin kisa aka ce ya sa hannunsa ya sa alƙalaminsa ya rubuta cewa qawaninul wada'i ahsan min qanunillahi tabaraka wa ta'ala min alkitabi wa sunna ya ce tsarin constitution kawai shi ya fi dacewa da zamanin nan akan a ce abin littafin Allah da sunnan manzon Allah shi kuma ya ce wannan yatsan shi yake ɗagawa a tahiya ba zai taba daga shi kuma ya sa alƙalami ya wannan rubutun bai bayan ran shi sai dai in bayan ran shi aka kuma yanke mai hukuncin kisa da rawu karanta wani littafi na qawaid imaniya sau ga ciki aka ce ranan da aka yanke mai hukuncin kisa har sai da aka nado delegate daga Saudi Arabia su zo su kwace shi a anshe shi su sun yadda su ban masu shi su koma za su ba shi masauki a can ya zauna har ya karasa rayuwarsa aka shirya za su zo gobe sai suka ji da za su zo gobe sai suka yi sauri suka zartar yau suka yanka suka kashe shi kafin su karasa suka karasa suka tara an kashe shi ga abin da muka zo suka ce muna da labarin za ku zo shi yasa muka zartar da hukuncin yau kafin ku zo mu zartar mu gama Dr. Mustafa Subai shi kuma aka ba shi poison aka shayar da shi dafi shi ma an kai shi aje ga yadda ake so a yi shi kuma ya ƙi shi ma ya dawo sai suka ba shi dafi har sai da ya rubuta wani littafi yana nan ɗan ƙarami yana ce ma ibra fi wannan ibratun fi sira ko wa tarikh ibratun ne fi sirati wa tarikh ɗan ƙarami ne ɗan kutayi haka a cikin littafin muqaddiman shi har cewa yayi ina so ne in rubuta wannan littafin amma ina son wanda za su karanta shi kar su damu da maganan kurakuran da zan yi na luga
ko na balaga ko na nahau saboda sadda nike rubutu ina kan tabar ma mutuwa an shayar da ni dafi amma ina tsoron in na mutu to na mutu musulmi na bi na bashin wasu sirrori da ya kamata in gaya masu shi yasa nike rubutu yanzu yana nan dan kutaybi ne dan karami haka ya mutu kuma bayan ya sha dafin shayar da shi dafi suka yi saboda haka dole ne waɗannan abun suna nan kuma dole ne mutun ya san su in ba haka nan ba maganan wai a hada da su a ci nasara har abada ba za a ci nasara ba kuma qur'ani shi ya fara bayyana mana wannan domin da yazo sai nuna mana gashi ga dai abun nan a kira su gaba daya ayi magana a kira su in hujjoji suke bukata ayi magana suka koma suka ce su suna ganin ba za a shirya ta nan ba shi annabin da yazo da shiriyan nan abkwatanta mai abubuwa idan diya ƴaƴan manya kake so za a tara ma manya ka zabi ƴan mata guda 10 ka aura in wannan kake so in mulki kake so za a raba gari a baka in kudi kake so za a sanya manya manyan masu kudin nan su hada ma kudi kafi kowa kudi yace ba shi ba duniya ce gaban shi ba ba ita ce ba abin da yake so kenan ma zaka ce to yanzu abin da za a yi wannan tunda ba zai yi ba to zo kai namu mu ma mu yi naka ai hadaka mu hade mu je mu yi naka kai ma ka je kai namu aka ce qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadi ko waye nashi aka kara zuwa kace qul huwallahu ahad sannan kuma Allahu samad lam yalid wa lam yulad mu aurin mu Allah shi daya ne sannan aka gaya mana kuma suna jingina kansu da annabi Ibrahim su ce su ƴaƴan Ibrahim ne alaihi salatu wassalam in Ibrahim kuke bi ga wasiyar da yi wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin idh qala lahu rabbuhu aslim قال اسلمت لرب العالمين ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون ام كنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت اذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد الهك واله ابائك ابراهيم واسماعيل واسحاق الها واحدا ونحن له مسلمون تلك امه قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسالون عما كانوا يعملون سناك قال تشوا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اكزو نونا كتي اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا اكقال ان الدين عند الله الاسلام ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين to daga nan mai mutu yake nema ne mutu yana son gaskiya yana son abun nan dinsu kuma aka kara cewa ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fis-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwatish-shaytan innahu lakum aduwwun mubin haka menene mutu yake nema in dai musulunci mutun zai yi to dole ne sai dai kai musulunci tsantsa wanda duk yake so ku tafi tare to shi ma ya shigo cikin musulunci ku amfani da wannan kalma ta hada ku sannan ku amfani da wannan littafi kuma da sunnan manzon Allah ta hada ku duk wanda ba wannan ba to kuma ba haka ba kowa yana shi ya dan fito ko saboda haka waɗannan su ne abun nan din su dan haka idan akan wannan ne za a tattauna ai magana akan wancan duk fa duniyar nan in dai musulunci in dai addini za a yi to musulunci ne shine ake tunanin ya farauto wani ya jawo shi shigo cikin shi ba wanda ke musulunci kuma a ce a farauce shi a kai shi wani addini ba duk addinin da mutun zai je ya shiga bayan wannan musuluncin nan to ya gama yawo rayuwar shi ta zama ta banza ta zama halakakka a dauka ko ka dauka a yadda ko kada a yadda amma haka yake to da haka ba za a yi ba wannan shine ai wannan kenan da haka dole ne ai wannan amma kuntu ta abun nan ba wannan annabi ba kai ka da can baka karanta masa wannan littafin ba ai ba su ji ba to yanzu ko da suka ji san ba duniya kake nema ba ka wuce shekara 40 da aka je gaban Hirakla da aka yi mai tambayoyi aka tambaye Abu Sufyan ai sai da aka tambaya da ya taba ce maku wani abu kafin wannan shekarun a'a ya taba yi maku ƙarya yace a'a yace wanda bai maku ƙarya yana yaro ba sai ya shekara 40 ne sannan ya fara ƙarya ba zai yi ba ya taba neman wannan matsayin kafin nan a'a ya mutun ne mai son mulki a'a an ma gwada mai mulki mutun ne mai son matsayi amma bashi yaki mutun ne mai son kaza an bashi kai suka ce ma shine ma ake ce ma Muhammadul Amin duk cikin ba mu taba ganin kamar shi ba yace to ko wannan yana nuna kenan abinda aka aiko shi da shi da gaske ne sakon da yazo da shi da gaske ne bai rubutu ba bai gaya maku ba wala takhutuhu ko
wa bi yaminika kuma baka rubuta shi ba kai kake rubuta shi ba hasali ma dan a gane qur'ani daga Allah ne rubutun da ma annabi yayi a duniya ko zanan da yayi ma a duniya kididdigaggu ne mai riyadu salihin sai da ya lissafo mana yace ya taba yin rubutu ya nuna ge dan akwati ya zana abu yace ga rai ga gurin mutun ya zane yayi alama akwai shi ma riyadu salihin har da zanan sai da ya zano yace wannan zanan annabi ya taba yin zani a haka sannan aka ƙara rubutowa cewa yayi zane wata rana yazo yace hadhihi sabili ya nuna ga zane yace wannan hanya ce har zuwa aljanna yayi zane gefe yace waɗannan zambiyoyin shedan duk wanda ka bi shedan na nan akai zai tafke kai kai ka wuta yayi wannan zanan sannan aka ƙara cewa yayi zane a lokacin sulhudaybiya da aka zo aka ce wannan aka fara cewa Bismillahir Rahmanir Rahim Ali ibn Abi Talib shike rubutu shi kuma Suhail shine wakilin Yahud yace mu ba mu yadda da a ce Bismillahir Rahmanir Rahim ba ba mu santa ba sai dai a ce Bismikallahumma aka ce Ali ibn Abi Talib ya goge ya rubuta Bismikallahumma ya goge ya rubuta Bismikallahumma aka ce hadha ma ahada alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Quraishan kaza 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 Suhail yace shi bai yadda a ce hadha ma ahada alaihi rasulullah ba sai dai a ce hadha ma ahada alaihi muhammad bin abdullah nan da aka suka san shi su ba su ina san san su shi manzon Allah ne a yi fada annabi ya ƙara ce ma Ali ibn Abi Talib goge yace hannuna ba zai goge kai rasulullah bane ba zan goge ba sai dai in su yadda ai sulhun nan in sa da hannuna in goge cewa kai rasulullah ne ba zan yi ba kai hakuri ya rasulullah ba zan yi ba yace ba ne alƙalamin nuna man ina ne wurin kaga bai ya karanta yace nuna man daidai wurin aka nuna mai ya goge da ya soke shi da kanshi yace a rubuta abin da suka ce shine rubutun shi abin nan ba to wanda ke da kididdigen rubutu ba a kawo manzon Allah wasiƙa ya karanta baya rubutawa da kanshi abin da zai fadi yake a rubuta in an kawo takarda karantawa ake ya ji sai yace to ga amsa na ibada duk takaddun da ya rubuta ma manyan sarakuna su Najashi da su wannan Kisra da su wane ne imla'i yake yi ya fadi yace bismillahir rahmanir rahim yace amma ba'd wannan wassalamu ala man ittaba'al huda yace wannan takadda ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sarkin Habasha ko zuwa ga sarkin ina aslim taslim ka musulunta ka kubuta waɗannan takaddun yanzu ga wanda Allah ya kai shi Madina in Allah ya sa ka je Madina ka je can ka shiga karkashin masallaci ka samu wani tsohon alhaji ka tauki alhaji a wannan ka ce kai ka wurin su ne tsofaffin duk ba inda ba su sani ba lungu gashi nan ku kalle shi gashi nan alhaji shehu gashi nan alhaji shehu ba kori dadda Allah ya kai ka maka katsintai ko kana yawan ka ne rike shi ka ce duk wani lungu ya kai ka zai kai ka har wannan karkashin ɗakin da nake gaya maku ko shugaban alazan ku wani ma shugaban alazan wannan ya fi shi sanin wurin dan wani ma bai taba sai ma ka gama zaman kama Madina zai ce da mun so mu kai ku masjidu Quba da mun so mu kai ku ina da mun so mu kai ku ina da mun so mu kai ku ina to yanzu fa to ai yanzu goma Makka za ku akin banza ke da ina ihu bayan hari to in ka samu tsohon Alhaji kafin waɗannan su tuno ma suna da baki domin sai ka kwana uku in bai sa kai kaso ce ana bata aikin ko Alhaji amma ba ka bane wani lokaci sai ka zauna Madina kai kwana uku baka ga wani official ya zo ma wurin ka ba ka zaman ka gama zaman ka to in ka samu amintacce wanda ya san abin shi da kanshi ma yanzu ka ba mallam ina ma kudi da yanzu da kudi kawai sai ka samu ka ce mai ko ba za ya ba kai zo mu tafi balle ba na sai insha Allah za ya idai kai ka samu kudi to nema shi a can wallahi in ya fara kai ka wani wuri sai ka sha mamaki sai kai ka wannan karkashin lungun karkashin wurin wanda zai ma wannan nabiyu sai malam Ishaq Yunus kuma shi gashi yanzu yau da zuwa ga mana bai ma da lafiya amma wuce da shi Allah Abuja jiki yayi tsanani muna fata Allah tabaraka wataala ya bashi lafiya Allah sa ya zama kafara ne yayi tsanani sosai Allah ya saukake to shine in ka hadu da shi shi ma wannan ko baka so shi ganin shi yake ma bangaren ibadan ne ma ka kai ka wuri kaza ka gani kai ka san menene wurin a tafi da kai da kanshi ga rashin lafiya amma ga kokari himma babbar himma take sha mamaki dan inda zai kai ka to wani abun ka ma san da shi balle kaman computer ce wani abun ka san da ita ba sai an gaya ma wani ba sannan ka shiga ka gano wani don kuka tafi can wani abun baka san da shi ba sai shi ne zai ce ya kamata mu tashi yau mu je wuri kaza in kai ku in nuna maku kaza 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 ka gani don ka shiga wannan wurin
duk wasiqun nan da ake gaya ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rubuta zaka ga copy su a wurin suna nan an lalubo su daga duniya an tattara su an sa a cikin gilashi ga rubutun farkon ga stamp din shi ma sannan kuma an sake masa rubutu kuma na zamani wanda zaka iya karanta dan wancan haruffan wasu an canza yadda ake amfani da su a can da irin yanzu dole ne ana samun tatawur na rubutu tatawur na littattafai shi yasa kuke ganin galibi da boko ne na gaya muku kun fi ganewa shi yasa ake encyclopedia encyclopedia akan yi advancing ne sai a new editions idan wasu abu da aka gano sababbi sai a ƙara updating a sa cikin sababbi to wannan addini aka fara yin haka muna da mausu'at da yawa akan abubuwa mausu'o'i kowane akwai har mausu'a akan tsarki akwai mausu'a littafi gaba ɗaya wanda ya tattaro matsalolin tsarki gaba ɗaya idan aka je malaman nan raye duk sanda aka samu sabuwar matsala za su ƙara reversing littafin a ƙara sa sabon abin da ya fito sabo in bangaren tsarki ne to bangaren aqida ma akwai bangaren kungiyoyi ma akwai bangaren duk akwai kowane akwai akwai su kungiyoyi na duniya waɗanda ake samu da nada da sababbi hannan fito da shi muka kwanaki akwai almausu'a na kungiyoyi na firaq akwai mausu'a wannan mausu'a muyassara ko sannan akwai mausu'a mufassala wanda ita ce akai updating aka sa duka waɗannan kowane akwai to irin waɗannan zaka ga rubutu sai kaga har rubutun da shi ma in an zo zamani ya sa an canza wasu kalmomi na rubutu ko wasu abun nan alphabets da za a yi amfani da su to an yi updating din shi to haka larabci yake aslan to sai da war haka zamani na ci gaba ana canza rubutun da abun nan sai aka yi dauko takardun aka sa a cikin glass ga wannan anan gefen ga na yanzu kuma wannan gefen sai ka karanta ga stamp da annabi sallallahu alaihi wasallam yasa na zoben shi a jikin takardan za ku gani illahi ya kawo takila ka je madinan ka gama zaman ka in baka samu wanda zai kai ka ba baka ma san ta inda ake bi ba amma in ka samu tsofaffi irin wannan za ka sha mamaki ina gaya muku ba wai dan yanzu yana zannan ne ku ganshi dan ran da wani Allah ya kai ka ka ganshi can sai ka damkai ka ce yawwa da ko ku tafi sannan ko ya sama rana ka je ka sha mamaki in ya shigar da kai wani lungun sai ka sha mamaki ka je ka ga abubuwa kaga abubuwan nan na tarihi suna nan karkashin masallacin Madina amma in ba wani ka samu wanda zai gaya ma wannan ba ko ya kai kan ba zaka gama zaman ka kama san wurin ta ina ma zaka bi ka je wurin kuma su sun san ana zuwa saboda in ka je lecture ma ake yi fa wurin in ka shiga za a yi ma in larabci kadai kake ji ga masu in turanci kadai kake ji ga wanda za su fassara da turanci in faransanci kake ji ga wanda za su fassara duk yare akwai masu fassarawa dalibai ake debowa daga jami'a a ajiye su standby saboda waɗanda za su shigo wurin in ba sa jin wannan yaren suna jin wannan in ba sa jin wannan yaren suna jin wannan game in Hausa ma tsantsa akwai wanda zai fassara ma da Hausa kuma tangaram wannan shine kaza har ya zana akan alloma har sai ya zana ma asalin dakunan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suke asalin yadda suke ga sunan a nuna ma a hoto kaga asalin gidan kaga dakunan kaga tsawon shi kaga kaza kaga kaza kaga kaza a gaggama lecture guda ka ci awa ɗaya ko awa biyu kana shan darasi Allah ga fi kace na to amma ka je kawai can ka dawo ka je baka san baka san abun nan ba waɗannan su za su kai ka ina ba ka san komai ba ko Uhudu ka je in ka je da wannan dan wannan motar su dauke ka su kai ka can baka san komai ba can baka ga komai ba amma in ka je da wanda ya ce ma kaga sahabi wani kaga yadda akai kaga inda kabarin shi can wurin ga asalin su da can suke ruwa ya kwaso aka dawo nan saurana can saurana nan yanzu baka ilimi ba aka da da abun nan to amma fa ba maganar da muke kenan ba Allah to ai sai ma sai mu yi addu'a kafin mu wuce ko ce wanda Allah bai kai shi ba Allah ya sa ya je mu ma Allah ya sa mu koma dan gaskiya abu kada yi abun nan mu da abun nan ba in ko baka ce amin sosai ba mu tafi mu bakka to an ce in an yi addu'a in ka ce amin kai ma addu'a kai saboda mala'iku su ma suna ce in kai sa'a amin dinka tai daidai da wannan an gama to kai baka ce sosai ba ba sai dai ka ji muna sallama ba ko ka zo ka kuce rarraba babu nan to naka ji ne ba garami abu bane ina ne kuma gashi ne yanzu dai daidai lokacin da zaka ma fara dagewa kai ta shirin tafiyan dan yanzu da an gama maganar aikin an gama maganar Ramadan an gama maganar umra a ta zuwa ba sai kuma shirin gyaran wurin ba kuma shirin yan maka inda ba kuma an jarrabe mu da irin wancan masifan ba kada Allah maimaita mana ita dan haka waɗannan su ne abun nan din su bal yake cewa illar taba wannan idhal lartabal mubtilun
da a ce annabi ya taba karatu ko ya taba rubutu to da mabannata sun yi shakka su ce shi yayi qur'ani ko shi ya rubuta to sai aka bashi shi yasa wasu malamai suke cewa ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi karatu ba bai iya rubutu ba wannan shi daraja ce a wurin shi ta annabtaka amma wani shi kuma ya zama shi kuma bai iya karatu ba bai iya rubutu ba shi kuma na kasa ce a wurin shi saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam a ce bai iya karatu ba bai iya rubutu ba shike ƙara tabbatar da cewa wanda bai iya karatu ba bai iya rubutu ba yazo da wannan littafi mai albarka mai girman da ya gagari duniya wannan ya nuna ba daga wurin shi yake ba daga Allah ne to dama kuma haka ake so imani ya karu ya fito ko to na kaga an ƙara samun tabbacin to wanda bai iya karatu da rubutun nan ba yazo da wannan littafi da ya gagari duniya ba wanda zai iya zuwa da shi ya nuna ba daga wurin shi yake ba kenan Allah ne ya bashi littafin to dama haka ake so kuma cikin rukunan imanin ka ka sani ya fito ko to saboda haka wannan shine dan haka wasu daina ganin wai kaman an ce annabi bai iya karatu ba bai iya rubutu ba rena shi ake so ai ba rena shi ake so ai ba sannan ake so a bashi darajar manzanci domin wanda bai iya karatu ba bai iya rubutu ba bai taba zama wani ya koya mai harufa ba yazo da irin wannan qur'anin da ya gagari duk duniya ya nuna ba daga wurin shi yake ba Allah ne ya gaya masa bai ma samu maman sa balle ta koya masa harufa bai samu wadanda duk kake tunanin za su koya mai karatu ba tarihi bai rubuto ya taba zama gaban wani malami an koya mashi ko da abaja da hawaza ba harufan nan ba taba koya mai ba yazo da irin wannan littafin bai taba dauka alkalami ya rubuta alifun ba'un ta'un ba bai taba yi ba to yazo da wannan littafin wannan ke nuna ba yadda za a yazo da shi ba inda ba Allah ne ya bashi ba to kuma haka ake so a sani dama asal littafin nan ba daga wurin sa bane bal huwa ayatun kun gane littafin nan ayoyi ne bayyinatun wanda yake ba fili suke amma fa gawa fi suduril ladina utul ilma azukatan wanda Allah ya ba su ilimi duk wanda Allah ya ba su ilimi sun gane qur'ani littafin Allah ne kuma ya jahadu bi ayatina babu wadanda ke jayayya game da ayoyin mu a gaya masu su rika yin musu suna jayayya illa zalimun sai zalumai wanda suka cuci kansu wanda ba su san abin da suke ba ba su san amfanin rayuwar su ba ya fito ko sharhul kalimat wala tujadilu ahlal kitab ay la tahajju wala tanazaru kada kai jayayya ka kafa hujjoji kuna tattaunawa al yahud wan nasara kada ka rika jayayya da su wala tanazaru al yahud wan nasara kada ka ce ku zo ku yi tagardama da su illa billati hiya ahsan sai da abin da yafi ai illa bil mujadala sai dai gardama jayayya allati hiya ahsan wadda tafi kyau wata ce wadda tafi kyau in za a kira su wa hiya da'watu ila Allah shine a kira su zuwa ga Allah tabaaraka wa ta'ala bi ayatihi da ayoyin Allah a kira su da Qur'ani wa tanbihu ala hujajihi da jawo hankalin su akan hujojin Allah tabaaraka wa ta'ala illa alladhina zalamu minhum sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su wanda suke tuka wannan su kujale su ay alladhina lam yadkhulu fi zimmatil muslimin bi daf'il jizya wanda su ba su shigo cikin alƙawari ba ba su dauki wani alƙawari da musulmai ba cewa za su ba da jizya su kujale su wa baqaw harban alal muslimin suka koma fada kawai suke da musulmi to wannan ba komai tsakanin ku da su kuma sai fada magana a jawo su ko ai magana ba ta taso ba wa kadhalika anzalna ilaykal kitab haka nan muka saukar maka da littafi ya rasulana ai wa ka inzalina alkitab ala man qablika min ar-rusul kamar yanda muka saukar da littattafai akan waɗanda suke gabaninka daga cikin manzanni anzalna ilaykal kitab kai ma haka muka saukar maka da wannan littafi alqur'ani walladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi waɗanda muka ba su littafi daga cikin ma'abota littafi akwai wanda suka imani da wannan littafin da kazo da shi misalin suka abdullahi ibn salam kama abdullahi ibn salam wa ikhwanuhu alladhina amanu birrasuli sallallahu alaihi wasallam wa kitabihi da yan uwansa waɗanda suka imani da manzon Allah da littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo da shi shine alqur'ani ومن هؤلاء من يؤمن به daga cikin wadannan ma akwai wanda suka imani da shi ay wa min ha'ula al mushrikin daga cikin wadannan mushrikai ma akwai wanda suka imani da su man yu'minu bihi ay wa fi'lan amana bihi kathirun kafirai da yawa ay sun yi imani akwai wanda suka imani ga ikrama nan dan abu jahal ne fa amma ya zo ya ansa ga irin su khalid bin walid manya manyan ƴaƴan jigajigan makka ga su irin su amr bin al as dukkan su da asalin su jigajigai ne an yi fada da su na fita hankali akan addinin nan amma daga baya Allah ya taimake su suka zo suka karbi musulunci kuma suka yi aiki tukura cikin musulunci to da haka kaga ƴaƴan kafirai wasu maka da kansu ma jigajigai ne
dan kaman Khalid bin Walid da Ikramatu bin Abi Jahal jigajigai ne a Makka. An ce a jahiliya ba a taba zuwa wani yaki ba, aka ce Ikrama da shi da Khalid bin Walid suna cikin yakin nan sanakalin jahilarabawa, sai da suka yi kara da sahabban manzon Allah, suna ganin an yi wannan ba ta kashi aka yi gaja-gaja da su. Dalilin da Khalid ya ce wannan mutanen suna da wani karfi daga sama, dalilin abin da ya fara sa ya tunani ya musulunta kenan, shi yasa ya riga Ikrama musulunta. Ya fito ko? To da haka sun sani suna sane, to ma kaga ai mushrikai ne, kuma yayin mushrikai ne ga Amr ibn al-As shi da ya musulunta ma sai da yazo zai ma manzon Allah mubai'a, ya bada hannun shi kawai sai ya dawo da hannun shi, yace ya ka dawo da hannunka, yace ina so in yi sharadi ne. Wane sharadi zaka shardanta? Yace inna musulunta Allah zai gafarta man duk abin da nayi. Yace ah, ba karanta maganan da aka ce ba musulun in mutun ya riga ya musulunta duk abin da ya an goge, in yayi hijira duk abin da ya an goge, hajji tana goge duk abin da aka gabaninta. Yace kai nashi al'amarin babba ne, ai al-islam yajubbu ma qablahu, musulunci na goge duk abin da aka, yace shi nashi babba ne, shi dai kam a gaya mai cewa Allah zai gafarta mai dan ya san abin da ya babba ne. Aka ce kawo hannunka, Allah ya gafarta ma. Shi yasa lokacin da yazo mutuwa yace yayi zamani guda uku, na farko ya san da ya mutu akai da shi dan wuta ne, na biyu da ya mutu akai da shi dan aljanna ne, na uku shine yanzu ba mu sani ba. Yace kafin ya musulunta tantirancin da yayi ya san da ya mutu a wannan shi dan wuta ne. Bayan ya musulunta da yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace an gafarta mai din nan, ya bi musulunci, yace daga nan ya hada ido da manzon Allah ma kasa waye, sai dai kawai ya sunkuyar da kai in ya gaya mai, yace sam'an wa ta'a, yace da ya mutu a wannan lokacin annabi ya rufe shi da shi dan aljanna ne. Ce to amma yanzu matsalan shine ya mutu mun ban can mun zo nan, ya kuma ban mu nan, yanzu mun shiga cikin rikici, yanzu ba mu san yadda za a yi ba, muna jin tsoro, to yanzu muna nan bainal khawfi war raja. Kun ga da yazo mutuwa yana cikin abin da ya gaya ma ƴaƴansa, yace yanzu inda fada za a yi, kuna ganin za a iya cewa a ci ƴaƴan shi suka ce wane mutum, ana fada, yace to yau ga wani fadan nan ya kama shi, ba abin da za su yi mai, mutuwa ce zai yi, ba abin da za a yi mai. Yace akwai wani wanda ya cuta ko wani aka ce ina, ai kai sai mu, yace to yanzu abin da za a yi, akwai wasiya da zan maku dan ba abin da za ku yi min. Na farko yanzu ku dauke ni ku kai ni masallaci ku aje, in koma kusa da Allah in ban nan. Na biyu idan na mutu ku tsaya akan kabari na, ku ɗebe man kewa har in ansa tambayoyi na a kabari, domin yau ba ni da wani abin da zan iya yi banda wannan. In kun je ku tsaya akan kabari na gwargwadon yanda ake yanka raƙumi a raba naman, ku tsaya nan har in ansa tambayoyi na, in ji me zan ansa, ku ɗebe man kewa kaman ku yi man rakiya kenan, ku raka ni sai na gama ansa tambayoyi ku dawo. Amma ba nan ba abin da zan yi, daga ne ce kai shi masallaci ya fashe da kuka. To saboda haka wannan shine abin nan din da za su da akalla, to ka gan su, dan haka waɗannan an same su daga cikin waɗannan. Wala ta khutuhu, ai baka rubuta shi ba, ai bi yaminika, ai taktub bi yadaika, ai baka rubuta da hannunka ba, li annaka ummi, saboda kai baka iya karatu da rubutu ba. La taqra wala taktub, kuji ka fadi ma wani in ka zo bayani, domin wani bai gane abin nan ba. In ka ce annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, baya karanta baya rubuta, tashin farko sai ya tsalle ya ce ka rena shi, ba magana rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, kara bashi daraja ne. Nan abinda ake so a tabbatar da sakon nan da aka bashi, da ya iya karatu, da ya iya rubutu, da zai iya karanta na wani, ai za a iya samun waɗannan kafirin da suke magana su samu wani wuri ta illan cewa to akwai wani abu da ya rubuta da kanshi, ko ya kara da kanshi, ko wani ya gaya mai ya rubuta. To amma sai gashi shi bai rubutu, bai karatu, bai karanta abin da za a yi, illa abin da Allah ya gaya mai. Duk abin da kuma Allah ya gaya mai zai gaya ma mutane tangaram. An bashi Qur'ani zai karanta tas yanzu nan. Ku duba Suratul An'am aya 160 da wani abu ne, aka saukar da ita cikin dare ɗaya, aka ce sai da aka aiko da mala'iku suka rakota wajen saukar da ita. Amma cikin daren ya aiko ya ce bayan an gama saukar mai da wahayi, aka kira masu rubutu ya karanta masu ita tsaf, su kuma suka rubuce ta cikin wannan daren. Kuma wannan da shi kadai ma yau za mu ce mu gane darajar sahabban manzon Allah. Wannan aikin kadai ya isa a ce ba za mu zagi sahabban manzon Allah ba, domin a ce ma cikin dare a sauko da sura, a bi gida-gida a tado da su, su zo masu rubutu, su zo da tawada da alkalami, a lokacin nan kun sani ko wadataccen haske babu. Amma bayan Allah nan su rubuta suran nan kaf, kai yanzu gwada kana kallon Qur'anin da abin rubutu, ka ce yau so kake ka rubuce ta, duka ga kwana nawa za ka yi.
kaga zata rubutu cikin daren nan ka fara yanzu tun daga shan ruwa ka fara rubutun ta ka gani zaka iya rubuce ta zuwa safiya amma sai da suka rubuce ta cikin daren nan kaf din ta aka rubuce ta gaba daya wannan kadai bai isa ba amma saboda mu ma san su ba mu san aikin ma da suka yi musulunci ba sai mutun ya tashi kawai yana ganin wai har shine ma ya kamo su balle har ya fi su naka wannan shine abun nan din su naka bai yi wannan ba bai rubutu ba idhal lartabal mubtilun ai la shakkal yahud fi nubuwatika da ka iya rubutu kun ga maganan ko da ka iya rubutu to ko kuma kana karantawa to da yahudu sun yi shakka annabtakanka wa nazulul qur'ani ilayka da saukar da qur'ani zuwa gare ka da sai su shakka kai kai to gashi baka iya rubutu baka iya karatu ba ya fito ko bal huwa ayatun bayyinatun shi annabi muhammad alaihi salatu wassalam shi kanshi ma da abin da yazo da shin ayoyi ne abubuwa ne ai muhammad sallallahu alaihi wasallam nu'utuhu wa sifatuhu sifofinsa da kalan yanda aka gaya masu a littattafan su ku dubi salmanul farisi lokacin da yazo da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kawai abu uku aka gaya mai wanda ya sani a cikin littafin su aka ce na farko in ka ganshi da ka ganshi ma a jikin shi kawai ya bambanta sannan a bayan shi yana da khatimun nubuwa yana da alaman wannan tambari da aka yi mai na annabtaka babu mai irin shi duk duniya sannan baya cin sadaka amma yana cin kyauta wannan sifofin guda uku kawai shi ya rike sai kuma garin su gari zai zo inda zaka samu gari ne mai dabino da yawa a cikin wannan gari Salmanul Farisi ya fito shekara da shekaru yana neman wannan gaskiya har bauta yayi aka kama shi aka saida shi da shi da dabbobinsa aka saida shi ya koma bawa duk ya yadda ya zama bawan nan yayi wannan wahalan saboda neman gaskiya amma yau ga gaskiya ta same mu muna zaune mutun yayi sa'a musuluncin nan ba wahala akai ba aka bamu ba sai da aka je aka yake mu ba mutun yayi sa'a ya shawo a maman mahaifiyarsa ya zo kawai ya tadda musuluncin nan a gida iyayenka mahaifinka da mahaifiyarka mahaifinka yayi kokari shi yasa ake cewa duk duniya in bayan manzon Allah ba wanda ya kyautata ma kamar mahaifinka domin da ya tashi shi bai je nemo arniya ba sai ya tafi gidan musulmai ya je ya auro musulma saboda ka tashi ka ga musulunci a gidanku ka gada ba sai an sha wahala amma da'awa ba ya je ya dauko wannan ya dauko musulma ya taso ya kama musulunci ka taso ka ji ana la ilaha illallah ana sallah a gidanku kai ma ka kama yi ka kama sallah ba wani wahalan da aka sha da kai to akwai wanda ya ma alkhairi kaman wannan shi yasa ko duniya gare ka gaba ɗaya ka dauka ka ba mahaifanka ba ka biya ba dan sun ma alkhairin da yafi duk abin da za ka yi musu dan su ne dalilin ka zama musulmai kwatanta yanzu da za a samu dan yaro jariri a kai shi ya taso gidan kiristoci kana jin wa zai taso to yasa wani malami yake cewa wannan kyautai da Allah ya yi mana ta musulunci muka musulunta ba tare da mun yi wata wahala ba ba tare da an yi wata wahala da mu ba Allah ya taimake mu muka taso muka gama musulmai to wannan alama ce na in Allah ya taimake mu za mu samu aljanna a matsayin muna aiki muna roƙon shi ba roƙo muka yi bai za mu muka zama musulmai ba aiki muka yi sa muka zama musulmai ba to yanzu kuma mun zo muna musulmai muna aiki muna addu'a muna roƙo insha Allah muna sa mu samu aljanna to saboda kaga wannan babbar kyauta ce daga Allah tabaraka wataala yayi ta dalilin wannan to dan haka sun yi wannan to su ko haka suka taso suka rika nema Salmanul Farisi ya taho ya wahala akan wannan musulunci na har Allah ya kawo shi Madina a matsayin bawa yana aiki a gidan wani yana noman dabino yana gyaran dabino ya ji kawai wannan ya zo ya zauna yana ba mai abokinsa labari ka ji labarin cewa mutumin nan da ake gudu yau ya taho daga Makka ya yi hijira ya zo Madina wannan annabin da ake cewa annabin karshe daga saman nan fado waye ya zuro kawai kasa ya fado kasa ya ce a ina yake taimake ni in san abin inda zan gan shi mai gidan shi ya dube shi ya kife shi da mari sai da ya fadi ya ce muna magana kana bawa haka ji maganan da muke kasa baki a ciki da ya kife shi da mari sai da ya fadi ce ko baka ci gaba da aikinka duk da haka bai daddara ba tunda dai ya ji wannan labarin ya ce tunda dai aka ce ya zo Madina zan nemo shi da sifofin nan da aka gaya min yana yawon shi a Madina ya ga majalisa aka ce ga inda ga wannan shi ya dauko ya koma gida ya shiryo dabino ya debo dabinonsa masu kyau ya kawo ya ce naji an ce ku baki ne hijira ma kuka yi daga Makka kuka zo nan ga dabino na kawo maku sadaka saboda na san kuna da bukata a ce a taimake ku ya bada sadakan nan ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sauran sahabbai ku zo ku ci dabinon da sunan Allah shi kuma bai sa hannun shi ba
ce to dama an ce man baya cin sadaka bayan ya dan dauki lokaci ya ƙara zuwa ya kawo wani dabinon kuma yazo ya ce ga wani kuma na kawo maku naga ku mutane ne baki amma wannan ba sadaka ce ba kyauta ce na kawo ma da kai da mutanen ka ya rasulullah annabi ya ce to alhamdulillah ku zo bismillah ku zo mu ci ga annabi ya sa hannun sa ya ce ah dama an ce baya cin sadaka amma ga kyauta da nace kyauta gashi nan ya ci na samu sifofi biyu to bari in jira kuma in samu ta uku ran nan yana yawon shi a cikin unguwa sai ya ga wani gungu can ya tambaya me ake yi can wani aka ce musulmai ne dan uwan su ya rasu suke rufe shi yace to ya samu dama ta biyu ya zagaya ya ga akwai annabi a ciki saboda haka sai ya zagaya yana neman wannan tambarin da aka ce mai baya wani abu ne aka ce khatimun nubuwa ake ce mai malamai sun yi magana kamar imamu tirmidhi cikin shama'ilul muhammadiyya ya ce wani abu ne aka fito ma manzon Allah da shi baya a bayan shi girman shi kaman kwan kurciya yake ko dan kwantan tabara haka yake a bayan shi to amma kuma an kewaye shi da gashi wani irin abu mai ban sha'awa ne amma a bayan a kafadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafadun shi babu mai irin shi saboda haka sai ya fara zagayawa yana neman wannan shi kuma annabi ba a yi mai kwanto ba a yi mai abun nan yana ganin yana zagayawa ya ga bako ne kuma yana neman ya zagayo baya sai ya saki mayafin shi wannan tambarin yazo sai rungume manzon Allah ya fashe da kuka kawai ya ta kuka abin da yake nema na karshe ya samu sannan ya kwashi labari ya ba manzon Allah ga labari na ga yadda akai ga asalin shi ga inda ya fito ga wahalar da yasha gashi yanzu ma har dalilin wannan an saida shi bawa ne karkashin wani kafiri ya fito saboda haka alamomin manzon Allah ba boyayyu bane abu ne bayyananne wasu cewa suka yi kamar ita matan nan da ta ba mu labari ummu wace ce ake ce mata na manta ta wanda muka cikin kashiful gumma ita cewa ta yi mai akuyan nan tsohuwa mai akuya cewa ta yi ai shi manzon Allah da ka gan shi ma ba wahala da ka gan shi sifofinsa da fuskarsa da annurinta da albarkar da ke jiki da karam da ka hada ido da shi zaka ji kaga abin da baka taba gani ba haka da an gan shi ba wahala ce ta gane cewa shi manzon Allah bane to balle kuma dabi'unsa halayensa karamcinsa da yadda yake da karamci da yadda ita ta ga karamcinta ai mijinta take ba labari tunda an zo gidan an ga akuya ramamma yace ko za ku taimake mu da muna wahala muna kan hanya za ku taimake mu da waje cikin dabbobin ku mu dan tatsa ce ina babu dabbobi sun tafi kiyo wannan ta kwance fa aka ce wannan ta kwance lashin lafiya ma ya dawo da ita ba ta iya tafiya ta kasa tafiya ce ko za ku bani izini in tada ta wannan marar lafiya to an baka izini annabi yazo ya tada ta ta tashi tsaye karanta abinda Allah ya sa ya karanta ya ce ku dauko masaki wannan za a tatsa ya ce ku dauko ku gani ya fara tatsatta ana gani matan nan na gani ta ga an cika masaki ya ce juye an kara juye ya ce ku sha ku abinnan mu ma kun ba mu izini yanzu mu sha ba mu wani irin izini ake nema ta ga ashe abinnan akwai ban mamaki sallallahu alaihi wasallam ku karanta wurin mu ma da muka karanta yayin da muka sha wuya ko mallam waka da muke karanta wurin sai da matan ta yi larabcin da baya karanto sai an baka fassara sai da aka hada larabcin nata da kuma kundin fassara kalmomi ma saboda yadda ta yi mamijin ta magana da ya dawo shi kuma tana gaya mai ya ce wannan shi ne annabin karshe ba mai wannan sifofin duk duniya saboda haka wannan shi ne abin nan din haka sifofinsa wa bayanannu ne wa sifatuhu ayatun bayyinatun fit tawrati wal injil kuma mahfuza fi suduril ladina utul ilma min ahlil kitab kuma su haddatacce ne an haddace su a cikin zukata wanda Allah ya ba su ilmi daga cikin mabuta littafi wa ma yajhadu bi ayatina babu masu jayayya game da ayoyin mu illa zalimun sai azzalumai ai wa ma yajhadu bi ayatil lahi alhamila ba wanda ke musu da ayoyin Allah wanda suka tattaro linu'utir rasulil ummi sallallahu alaihi wasallam da alamomi na sifofin wannan annabi wanda bai koyi karatu da rubutu a wurin kowa ba wasifatihi ba mai musunsu illa alladhina zalamu anfusahum sai wanda suka zalunci kansu bi kitmanil haqq wajen boye gaskiya wal istimrari alal batil kuma suna suka doge akan abin da ba daidai ba akan ƙarya suka doge to sai su yi musu da gangan ma'anal ayat qawluhu wama wala tujadilu ahlal kitabi kada ku jayayya da su ذكر الإمام القرطبي رحمه الله نهر الخير كنا ذكر الإمام القرطبي في هل هذه الآية منسوخة أو محكمة شو وانا آية أنا حكمتي دي تكو أنشاريتا شو وكدا إجايا ورجح قول مجاهد وهي أنها محكمة
sai ya rinjayar da maganar Imam al-Mujahid cewa tana nan ana aiki da ita amma wa ma fi tafsiri ala hadha huwa sawab abin da yazo cikin tafsiri akan wannan shine daidai zamu ji menene yazo akan tafsirin kinan an ga akwai fa'ida ai in ba fa'ida kyale su zamu gani can gaba ya fito ko to da haka kada ai sai akwai wani hadha ta'limun lirrasul sallallahu alaihi wasallam shine zamu gani wannan karantawa ce ga manzon Allah wal mu'minina da mu'minai ya khuduna bihi mustaqbilan ai indama wanda zasu amfani da shi saboda nan gaba indama yattasiluna bi ahli alkitab lokacin da zasu rika haduwa da mabota littafi wayatahakkamuna ai bihim ai wayahtakuna ko mina ku yace wayatakuna bihim su rika masu izgili su ne masu wasa da abun nan din su bihim faqala azza wa jalla mukhatiban ar-rasul sallallahu alaihi wasallam sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce mu manzon sa wal mu'minina min ummatihi da al'umman mu'minai cikin al'umman manzon Allah wala tujadilu ahli alkitab saboda zasu yi muku izgili alladhina humul yahudu wan nasara wanda sunu yahudawa da kristoci fanahahum am mujadalatihim wa hiya khisamihim aka hana mu kan jayayya da su shine gardama da su wa muhajjatihim da magana da su ai tatkafa hujjoji wa munazaratihim da tattaunawa illa billati hi ahsan sai da abun da yafi ai illa bil mujadala allati hi ahsan sai da jayayya wanda take ko tattaunawa wanda take mai kyau wa zalika bi da'awatihim ila Allah ta'ala shine a kira su a ce su zo su musulunta akwai na har namba na biyu da na uku na biyu aljidal wal mujadala masdarani in an ce jidal da mujadala dukkan su masdari ne guda biyu kalmomi ne tsuran kalmomi lijadala wajen jayayya anja wal muradu bil mujadala abinda ake nufi nan shine iqamatud dalil ala ra'in ikhtalafa fihi sahibuhu ma ghairihi shine a tattauna a kawo dalili a kawo wani ra'ayi da hujjoji akan abinda kuka saba kai da wani kowa na son ya kawo nashi wal jadalu in an ce jadalu shine shiddatul khusuma wannan lugha ce fa shine tsananin gardama wa huwa ma'khudhun min aljadal an samo shi ne daga jadal alladhi huwa alfatlu lilhabli shine kaman a kwance igiya in ka ja igiya ta tsinke ta tsinke nan ka ja da ita sai ta cire shikenan wa nahu idha qawa qawahu haka nan irin shi idan kuma tayi karfi aka karfafa ta sai a ce jadal wal mujadal ay yaqwi ra'ayahu ai shi mai jayayya ai yana yin kokari ya karfafa ra'ayinsa ne ya samu ya rinjayi naka in ya tsinka naka kai kuma ra'ayinka ba ya danna naka ba mujadala kenan bima ayarahu wa yuraddiduhu ay min hujajin da abunda yake gani da abunda wa yuriduhu min hujajin na hujjoji saboda haka dai fasara ne wannan larabci ne abu na uku wajhul mujadala bil husna li ahli alkitab hanyar da za a ce mutun ya jayayya da ahlul kitab wanda tafi kyau ay ita tafi li annahum ahlu ilmin domin su masu ilimi ne asalin wadancan nada ay mutaahiluna lil fahmi sun cancanci in kai jayayya da su su fahimta wa qabulul haqq da karban gaskiya matattadha lahum in dai gaskiyan ta bayyana gare su bi khilaf juhalil mushrikin sabanin jahilai na yau daga cikin mushrikai fa inna tahjina ibadatihim wa tafzi' tariqatihim qad yakunu an ja'fihim su a ce a nisanci hanyar su a bata wannan hanyar ta su a nuna ba ta kyau bace yafi ma fa'ida su kan wannan yafi amfani akan ajayya da su a rusa abin da suke kai a ce wannan abin ba yadda da shi ba wannan su ana yi ne wa zalika bi da'awatihim ila Allah ta'ala li yu'minu bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam a kira su zuwa ga littafin Allah saboda su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa yadkhulu fi dinihi al-islam su shiga addinin musulunci wa tanbihi ala hujajillahi wa adillati wahyihi wa kitabihi a jawo hankalin su akan hujjojin Allah da dalilai na wahayi da kuma littafin sa wa qawluhu illa alladhina zalamu minhum sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su humul ladina lam yadkhulu fi dhimmatil muslimin sune wanda basu yadda su shiga karkashin yarjejeniyan da aka yi da su da musulmai ba wa lam yu'addi jizya basu bada jizya ba wa nasabul muslimin al harba suka ma matsa ma musulmi cewa sai an yi fada da su wal ada da gaba fa haula illa yujadaluna waɗannan ba a jayayya da su a kyale su walakin yuhakkamu fihim as-sayf abinda za a yi kawai a sakan masu takubba kawai su fada za a yi da su wa yuqatiluna sai a yake su hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagirun har sai sun bada wannan jizya da hannu kuma suna wulakantattu sai an masu haka a kai su kasa da karfi saboda haka waɗannan shine izza ta musulunci kuma wa qawluhu ta'ala wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun ku fadi wannan kalma
ku ce mun yi imani da abin da aka sauka zuwa gare mu, da abin da aka sauka zuwa gare mu, abin bautan mu da mu da ku ɗaya ne, mu mun mi kauya ne zuwa gare shi. Hadha ta'limun akhar lil mu'minin, wannan shi ma wata karantarwa ce ake ma mu'minai. Wa huwa inna akhako wa huwa in akhbarahum ahlul kitabi bi shay, shine idan ma'abota littafi sun ba su labarin wani abu suka ce kaza ya faru, la yujadu fil islam ma yathbutuhu, ba su samu abin da zai tabbatar da shi a musulunci ba su musulman, wala ma yanfihi, ko abin da zai kore shi, wadda'uhum annahum fi kitabihi, suka ce da'awar cewa wannan abun yana cikin littafin su, fi kitabihim, fi hadhihi alhal, a wannan halin aka ce faqulu ma arshadana Allahu ta'ala ila qawlihi, shine ku faɗi abin da Allah ya ce mu faɗi, ku faɗi wannan, amanna billazi unzila ilaina, mu dai mun yi imani da abin da aka sauka zuwa gare mu, da kuma naku in shi ma da gaske ne mun yadda, ba za mu ƙaryata ba, ba za mu ce a'a ba, ba za mu ce iba, ba za mu ce a'a ba, ya fito ko? Sannan bayan haka na aka ce ila akhiril aya, hatta la nakuna qad kadzabna bil haqq, ta yadda ba za mu zo mun ƙaryata gaskiya ba, akwai abin da yake gaskiya ne, wala amanna bil batil, ko kuma mu yi imani da abin da yake ƙarya ba, sai mu tsaya tsakani tsakatsaki ba, shi yasa a can wani wurin yake cewa kar ku gasganta su gaba ɗaya, kar ku ƙaryata su gaba ɗaya, saboda haka mu karɓa wannan ila qawlihi ta'ala wa amanna billazi unzila ilaina, ana na koma bai, wa fil bukhari, ya zo cikin imamul bukhari, littafin bukhari, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhu, kada ku ƙaryata ma'abota littafi, kada kuma ku ka, kada ku gasganta su, kuma kada ku ƙaryata su, akwai nahar, tafarrada bihi al bukhari rahimahullahu ta'ala, imamul bukhari shi kada ya fitar da wannan hadisi, ba a samu mai ba sai a wurin sa rahimahullahu ta'ala, wannan shine abun nan din su, dan haka ku gasganta su gaba daya, kada ku ƙaryata su, wa qulu amanna billazi unzila ilaina, kace mun yi imani da abin da aka sauka zuwa gare mu, wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun, wa qawluhu ta'ala wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, haka muka saukar da littafi zuwa gare ka, ai wa ka inzalina alkutub as-sabiqa, kamar yanda muka saukar da littattafai na gabani, ala rusulin, ai sabaqu, akan wasu manzannin da suka wuce gabanin kai ya rasulana, ka Musa wa Dawud wa Isa alaihimus salam, kamar yanda muka saukar musu da littattafai, an dauko kowane gidan ne, aka dauko bangaren annabi Musa, aka dauko bangaren annabi Dawud, aka dauko bangaren annabi Isa alaihimus salatu wa salam, kowane da gidansu aka dauko, anzalna ilayka anta ya Muhammad alkitab, kai ma haka muka saukar ma da littafi ya Muhammad ya rasulana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin nan shine alqurani, wa qawluhu ta'ala walladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, wadanda muka basu littafi sun sani, sun yadda, sun yi imani da shi, wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin wadannan ma akwai wanda suka yadda, wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun, babu masu musun ayoyinmu sai kafirai, fa hadha ikhbarun bi ghaibin, wannan labari ne ake bayarwa a boye, abinda ba a sani ba ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafa kama allama Allahu ta'ala almu'minina kaifa yakununa ma ahli alkitab, kamar yanda Allah ya karantar da mu'minai yadda za su kasance in sun haɗu da ma'abota littafi, inda ma yattasiluna bihim, lokacin da suka haɗu da su, wa ya'ishuna ma'ahum fil madinati, suna rayuwa da su a Madina wa ghairiha, ko a wani wajen Madina, akhbara anna alladhina atayna atahumul kitab, sai Allah ya bamu labari bayan nan, su ma waɗanda aka ba su littafi, ay at-tawratu wal injil, wa humur rasikhuna fil ilmi, su ne wanda suka gogu, suka dade, suka dako a cikin ilimi, suna da ilimi sosai, yu'minuna, suna imani da wannan littafin, ay bil qur'an, suna imani da alqur'ani, wa qad amana abdullahi bin salam, abdullahi bin salam ya yi imani, wa kathirun min ahbari ahli alkitab, da yawa daga cikin malaman yahudu su masu na ahli alkitab sun yi imani, wa amana min almushrikina kathiruna, kuma da yawa ma daga cikin mushrikai sun yi imani su ma, fa kana al'amru kama akhbara, kuma haka Allah ya bada labari, kuma abun ya auku, mu ma mun karanta yanzu, wa qawluhu ta'ala wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun, babu waɗanda ke jayayya game da ayoyinmu sai kafirai, wanda ba su yi imani ba, kuma tun da can haka ne har yau ma haka ne, duk wanda ake gaya mai Qur'ani a ce ga abin da ya ce ya wasa da wannan magana, ko ya ki ɗaukata da mahimmanci, to ya samu matsala, fa huwa kama akhbara la yajhadu bil ayatil qur'aniyya, babu wanda zai musun ayoyin Qur'ani, wa yukadzibu biha, ya ƙaryata ayoyin Qur'anin nan, illa kafirun muzlimun nafsi khabitha,
khabithaha, sai dai wanda yake kafiri, wanda yake mai ran shi duhu take dulum ya cuci kansa, kuma khabithuha sannan ran shi kuma lalataccen rai ne. Sai rai wanda yake baya da amfani shine ba zai amfani Qur'ani ba zai mai amfanin komai ba. Ku duba cikin addu'a da ake yi wanda aka ce idan mutun yana da bukata ko yana da damuwa ba zai tashi daga wurin ba face Allah ya mai maganin sa, jaddadawa aka ce ayi, sannan kuma an shi Qur'ani as fadi sifa Allah, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati bi yadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uka. Kaji ba tauhidi bane a wannan gashi nan, ni abduka rububiyya kai, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, kaga rububiyya ne, ka tabbatar Allah shine rabb, shi yayi ka, shi yayi babanka, shi yayi mamanka. Sannan sai kuma sannan kace nasiyati bi yadik, gashin goshi na ma yana hannunka, kaga tauhid zaka yi uluhiyya kenan. Sannan madin fi hukmuk, abinda ka fadi duk akai na abinda ka zartar zai tafi, adlun fi qada'uka, abinda ka zartar kuma komi kai daidai ne, adalci ne. To sai kuma ka dawo tauhidul asma'i wa sifat, kaga ga rububiyya, ga uluhiyya, ga asma'i wa sifat. As'aluka bi ismi kulli ismin huwa laka, sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahdan min khalqika aw ista'atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Sai kace mi an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Aka ce ba wani bawa da yake cikin wata damuwa da zai roki Allah da wannan addu'a face an mai maganin wannan abun fauran kafin ya tashi daga wurin an gama. To me yasa? Ba saboda wannan jinjinawan da kai sallama ka koma ka san abun nan bane, ka hada duka tauhidin da ake nema wanda ake so ka jinjina, ka jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala da shi. Saboda haka shi yasa aka ce a roki Allah da waɗannan, a roki Allah da wannan jinjinawan da wannan abun nan. Saboda kaga an bada kai ka sani, an bada labari ba wani abu, komi ka riga ka sani ce ne. Saboda haka in ka samu wannan ka samu abun nan din shi. Ina ne? Wal injil wal rasikhuna fil ay bil qur'an wa qad amana, na koma baya ko, wa qawluhu aha, wa qawluhu ta'ala wa ma kunta ay wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika, baka rubuta ba, baka rubutu, baka karanta masa wani littafi gabanin yanzu, kafin qur'ani yazo ba su taba jin kana karanta masa wani, ba su taba jin ka rubuta ba. Huwa kama qala azza wa jalla lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaka yake kamar yadda Allah ya faɗi ne, manzon Allah bai kasance ba yaqra'u qabla alquran ayya kitab, annabi bai kasance ba kafin qur'ani yana karanta kowane littafi, ba wani littafi ko na labarin laraba bai karanta. Wala kana yakhuttu bi yaminihi, baya rubutu da damansa, ayya kitabin bai rubutu, li'annahu ummi, saboda bai koyi karatu da rubutu ba, la yaqra'u wa la yaktubu, manzon Allah baya karantawa baya rubutu. Walau kana qabla luzuni alqur'ani alayhi, inda kau ya kasance kafin asokan mai da qur'ani, yaqra'u wa yaktubu, yana karatu yana rubutawa, la kana almubtilina majal, ko la kana lilmubtilina majalun lishakki fi sihhati da'wan nubuwati almuhammadiyya wa nuzuli alqur'ani alayhi. To da an samu dama ta yadda kafirai za su yi amfani da wannan su shakka akan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa an saukan mai da alqur'ani, walakin sai dai an ci gaban su, an wuce su, ba su yi saba, lam yakun qabla alqur'ani yaqra'u ayya kitabin, kafin a saukan ma manzon Allah da alqur'ani bai taba karanta kowane littafi ba, bai ba su labarin komai ba. Wa lam yakun yakhuttu bi yaminihi ayya khattin, kafin a bashi alqur'ani bai kasance yana rubutu da hannun shi ba, kowane irin rubutu bai yi ba, wala kitabun, koye rubutu, koye wani zane, koye rubutu. Lam yabqa idhan lil mushrikina ma yahtajuna bihi abadan, naka babu wani abu da ya rage wannan mushrikai za su yi amfani su yi hujja da shi, sai dai kuma su yi kawai suna jayayya da ƙarya, kawai sun sani. Ya fito ko? Akwai nahar nan ba na biyu. Qala mujahid kana ahlul kitab yajiduna fi kutubihim, su ma abota littafi sun samu a littattafansu, anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yaqutu wa la yaqra'u, su ma sun karanta sifofin shi da yadda za su gane shi, bai rubutu bai karatu. Fa nazalat hadhihi alaya, sai ko wannan aya ta sauko, aka kada tabbatar musu da cewa gashi nan bai rubutu. Wa qawluhu ta'ala bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ay balir rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah
wa nu'utuhu da sifofinsa wa sifatihi da bayanin da aka yi kawai da shi wa minha wasful ummiya ayat ay fi tawrat wal injil daga ciki akwai sifar shi da aka yi na cewa bai iya karatu da rubutu ba wanda ayoyi ne wanda an yi maganar su a cikin at-taura wal injil mafuzatun fi suduril ladina utul ilma sannan kuma abu ne wanda sun haddace shi yana nan a sane su wanda aka ba ilimi sun haddace wannan cewa zai zo bai iya rubutu da karatu ba min ahlil kitab anna abu ne sananne wa qauluhu ta'ala sai ta akwai na har nan ba na uku ay laysa huwa kama yaqulul mubtilin mubtilun annabi ba kaman yanda mabannata makariyata suka fadi bane ƙarya suke yi kuma tun najiya har na yau har na gobe da zasu yi ƙarya ma dukkan su makariyata ne na cewa wai annahu sihirun cewa wai annabi abin da yazo da shi sihiri ne aw shi'run ko kuma waka ne walakinahu alamatun wa dalail annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi kanshi da littafin da yazo da shi alamomi ne gaba daya a fili yu'rafu biha dinillah wanda ake gane addinin Allah da su in ka dauki qur'ani kana ta karantawa gurgurdan yanda kake ƙara karantawa gurgurdan yanda kake ƙara gane Allah tabaaraku ta'ala da abin da ya cancanta mai gurgurdan yanda ka kaurace ma qur'ani kana nesa da shi gurgurdan yanda kake shiga daji haka zama ku kace a daji saboda haka in kana so ka zama mai basira mai tunani da zaka rika yin abu ala basira to fa alayka bi kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam kamma tso kusa kin matso kusa da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma fahimahu salafu minhuma da abinda kuma magabata suka fahimta daga wannan wurin daga alqurani da sunnan manzon Allah nan take mutun zai fara tafiya ala nu akan haske saboda haka waɗannan su ne saboda haka su ilmin alil kitab wa qawluhu ay nahar ne ko na alamat wa dalail yu'rafu biha dinillahi wa kamihi da kuccuccansa wa kadhalika fi suduril ladina utul ilma kuma haka abun yake a cikin zukatan wadanda Allah ya ba su ilimi su wane ne su wahum ashabu muhammadin sallallahu alaihi wasallam sune sahabban manzon Allah shi yasa wanda yace zai addini amma ba ruwan shi da sahabban manzon Allah daji kawai zai ya haukace a ciki wal mu'minuna bihi da wanda suka yi imani da manzon Allah na baya kenan wanda suka tawo wa hadha la yatanafa ma ma fi tafsir duk da wannan bai ci karo da abin da ke cikin tafsiri ba cewa a tattauna inda zai amfani idil wajahani sahihani domin duka fuskokin masu kyau ne wa qala ka'ab bin fi sifati hadhihi al umma shi ka'ab sai da ya fadi ma ka'ab bin wannan abu ka'ab ya fadi game da sifar wannan al umma yace innahum hukama ulama wa hum fil fiqhi anbiya yace al umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahum hukama su alqalaini sun iya hukunci saboda rike qur'ani da suka ga hikima ga basira ulama ga su malamai ne kuma wahum fil fiqhi anbiya idan ka a maganan ilimi ne ma da al'umman manzon Allah suka sani to kwatan kwacin annabawa ne Allah ya sanar da su abubuwan ban mamaki sai dai kuma ba ka je kai tinkaho da abun ba kai kuma ba kai komi ba shikenan daga nan kai tinkaho da abun gidanku ne laysal waladu man yaqulu kana abi walakinnal walad man yaqulu ha ana dha ba da ne wanda zai rika cewa babana ya kasance ba a'a da shi ne wanda zai ce ni gani naka dan ka zo ka ce al'umman manzon Allah haka suke kai ba kai kokari ka shiga ciki ba aikin banza kenan ka faɗi abun a wurin masu shi kai kuma baka ciki Allah ya tsare mu ya fito ko naka wannan shine abun nan dinsu naka al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da daraja babba a wurin Allah tabaaraku ta'ala matukar sun bi abin da aka tsaida su akai ya fito wa bal ayatun bayyana shine wannan akai magana wa ma yajhadu bi ayatina ba mai musu game da ayoyin mu fit tawrat wal injil wal qur'an game da at-taura da injil da illa zalimun sai dai azzalumai ai wanda suka zalunci kansu almadiyina wanda su kawai ba abinda suka sani sai duniya in an ce rajulun madi shine abinda mutun shi ba abinda ya sani banda duniya kawai ita ce gaban shi ita yake nema da daddare ina ka fito duniya ina za ka duniya ko mafarki yake mafarkin duniya ke kwata kwata bai mafarkin lahira wannan shine madi to su yahuda su ne madiyun abinda ke gaban su duniya ne sannan wan nasara alladhina ya'kuluna wa yatara'asuna su wanda kawai abinda suka sani kawai su ci su yi shugabanci ala hisabil haqq akan gaskiya indai game da su ci su sha ne to za su murkushe gaskiya ko ta ina ne kuma za su bada ko nawa ne a kashe gaskiya ga gaskiya ana gani sai su kibin gaskiya su ce mu bada kudi mu juya gaskiyan kullum abun nan dinsu kenan wal iyadu billahi ta'ala Allah ka tsare mu da wannan mummunan tunani wal mushrikuna
nan da mushrikai can ya sa nahar nan ba nabi yadda yace azzalimuna anfusuhum yace wal mushrikuuna kal yahudu wan nasara fi hadha akan wannan ai al juhudu bil ayat kawai su abinda suke jayayya kan ayoyi duk abinda ga ya masa sun yi musu ya fito wadannan su ne ayoyi hidayatul ayat abinda zamu koya na tarbiyya cikin wadannan ayoyi da ya karanto masu albarka na farko mashru'iyatu mujadalati ahli alkitabi min ahli dhimmati billati hiya asad shari'a ta yarda tana so mutun yayi gardama ko yayi jayayya da ahli alkitabi amma na amana wanda zasu kawo magana a littafin ka kai ma ka kawo nasu amma yanzu kai jayayya da su kai jayayya da su da abin da yafi kyau menene abin da yafi kyau ka jawo su su baro can su dawo musulunci ba ka je can ku hade a ce ku je ku yi meeting tare ku ci tare ku ci abinci tare shine wai an hade ba ba a fada ai inda billati hi asance abin da yafi to naku da kyau namu ma da kyau kun yadda to namu yafi kyau ku baro naku ku dawo namu shine wannan in akwai wani amfanin da za a yi a tattauna da su shine wannan amma a zauna tare a tafi yawon duniya a dau maza a dau mata a tafi wannan kasa a tafi wannan kasa a tafi wannan kasa a dawo kawai a samu kudi a raba kowa ya ci gaba da zama haka shekara wajen shekara 20 ko 30 yanzu da muka san wannan abu ana yi har yau ba mu ga nasaran da aka ciwa interfaith shekara ta nawa da muna da Bureau for Islamic Affairs suka matsa sai da aka kai aka ce Bureau for Interfaith yanzu aka hada aka zo aka haddu da kungi a tafi nan a tafi ai gayya a ce an tafi wani abun nan har yanzu wace nasara ka ci ka jawo wadancan din sun dawo naka sai ma kokarin kai su kwarkwata naka a ce a ya kamata ai compromise ya kamata a rika yin compromise in an zauna sai a ce ai dialogue a zauna ai magana ai wani dialogue ai compromise ai in dai billati hiya ahsan ne shine kai masu bayani ga abin da ke littafin ku ga abin da ke namu yafi naku kyau ku baro naku ku dawo namu mun ki to ku zauna ba ruwan mu da kumi namu ku yi naku kenan shine karshen magana amma zo a ta tafiya haka dan tare a ci abinci tare ayi gayya ta tafi wata kasa a tafi a je a samu wasu ba ku canza masa tunani suka baro kristancin suka dawo musulunci ba kuma ai ta yin wannan shekara da shekaru to bi amfani shi in dai wajadilhum billati hi asan ne shine ai tattauna da su ayi comparative wane ne duk ma abin da za a yi amma bayan an gama to yanzu mun gane ku kun gane namu da gaske ne kun gane naku akwai matsala eh to ku baro naku ku dawo nan shikenan a je masallaci ayi sallah na wanda ba eh to ka je ai asha a tsaya nan sai ka abu ya zama shirman banza eh daga baya wani abu ya faru a ta fito da wasu maganganu to da ba a san su bane maganganun sai yau ko sai gobe ba haka bane kuma wani lokaci mutum baka zo kusa da shi ba din baka san shi ba haka ne sai ka zo kusa zaka gani zaka ga manufar in akwai wata manufa mai kyau akwai nabi hurmatu su'ali ahli alkitabi li qawlihi sallallahu alaihi wasallam haramcin tambayan ma abota littafi kar ku nemi komai wurin su duk abin da muke nema an sa mana littafin mu in muna da bukatar shi in daga can ne an dauko an sa mana alqur'ani umar dan khattabi radiyallahu anhu at-taura ya rike taurat ya dauka ya duba yace abin ya bashi sha'awa annabi yace yayi fushi Umar yace bai taba ganin hushin manzo Allah kaman wannan ba yace tun ina raye ban bar duniya ba nazo maku da Qur'anin nan tsabtaccece tsantsa ba wani abu ciki sannan zaka dauki at-taura kace abu ya baka shawa bari ka ji in gaya ma wani abu dan kuma ku gane wannan maganar da na gaya muku yanzu yace mai da za a kaddara yanzu annabi Musa ya dawo duniya ba shi aka ba at-taurat ba yace to ba zai yuye wani addini ba sai da abin da nazo da shi dole ya baro wancan ya dawo cikin musulunci ya amfani da al-Qur'ani kusan yanzu wani ya ce wa ko ta dawa da za a yi ku shekara 30 kuna kira ku taru ku hada kai a ce a hada kai a yi magama a dauko hoton masallaci da hoton carbi da hoton coci a hada wuri daya har wani ma musulmin ne wai kana gani abun nan wai a yanzu wai an rasa musulmi sun kasa gina mai masallaci an samu wani wai daga coci an je shugaban coci ya je ma wani shugaba wani gaba daya magana aka zo aka gina mai masallaci gaba daya coci suka zo bukin a bude pastor shike jawabin bude masallaci a masallaci an bude ma musulmi an gina mai masallaci za a dauko pastor ya su gina ma masallaci su dauko ka sa ka cikin masallacin kuma pastor ya jawabin bude masallaci ai masallacin musulmi wannan ma ba lalata bace la tasalu ahli alkitabi kak ku tambayi komi wajen ma abota littafi ai an shay'in fa innahum lan yahdukum su wadannan mutanen ba su za su shiryar da ku ba wa qad dallu bayan su ma sun bace sune za su shiryar da ku
amma Abu Talib tafi me za su ga ya muku ba abinda za su yi ba za su shiryar da ku ba tunda su sun riga sun bace imma an takzibu bihaqqin aw tasduqu bi batilin sai ku koma kuma in kuna bin su ko dai ku rika tukazzibu bihaqq ku qayyata gaskiya ta dalilin wannan ko kuma tusaddiqu bi batilin ko kuma ku gasganta ƙarya ko ga akwai gaskiya ku ƙaryata kun shiga hadari ko kuma ƙarya ne ku gasganta ta kun shiga hadari saboda haka wujale su ku suina ku abuna uku man utasdiqi ahlil kitab aw takdhibi an hana a gasganta ma Abu Talib tafi ko a ƙaryata su idan akhbaru bi shay'in idan suka bada labarin wani abu wa wujubu qawli abinda ya wajaba a ce kawai sai mu ce masu amanna billazi unzila ilaina mu dai mun yi imani da abinda aka sauka zuwa gare mu wa unzila ilaikum wanda aka saukan ma na can wanda yake asalin mun yadda da shi mu indai na asalin ne mun yadda wa ilahuna wa ilahukum wahid abun bautan mu da abun bautar ku indai asali zamu koma abun bautan nan da namu duk ɗaya ne da naku wa nanu lahu muslimun mu wurin shi muka miƙa wuya shine Allah tabaraka wa ta'ala na hudu ikhbarul qur'an bil ghaibi qabla wuqu'ihi qur'ani yana bada labarin gaibi tun kafin ya faru an bada labarin yadda za a yi da Abu Talib tafi daga su kuma abun ya faru fa yaqau kama akhbara sai abun ya faru kuma kamar yadda qur'ani ya bada labari fa yakunu dhalika aya ala annahu wahyullahi ta'ala sai wannan ya nuna cewa alama ce kenan qur'ani wahayi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala kuma abun da ake so kenan نبيه تقرير صفة الأمية في النبي صلى الله عليه وسلم كما في الكتاب كما هي في الكتب السابقة تبت صفة منزون الله صلى الله عليه وسلم نتيوا باي كوي كراتو باي كوي ربوتو باولين كوا بايا كرنتا بايا ربوتا سيابون ناكا سو كما يناو هاي يكي فدي كما يندي تبت على تتفند سكزو كافي قرآني قرآني يا تبت دابون ناكا تبت آتم فمو محاكا كي سو مسايا كي والله تعالى عالم نكتفي بهذا كو نعم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا وسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمأ بعدها أبدا يا رب العالمين اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين إلهنا ومولانا إله كل شيء لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا